kamar yadda yanzu na muku bayani, kun ga yanzu consolidation na ya warware kenan. So kun ga gabanin news din nan, kasuwan nan ta cure a wuri daya, ba ta motsawa saboda ba mutane suna jiran a sake news din tukunna, saboda kowa yana tsaye a gefe saboda ya kare jarin sa da kuma kare shiga cikin hatsarin news da sauransu. So kamar yadda kuke gani, amma yanzu an saki news din, ku ga wannan candle din, wannan yanzu so kamar yadda kuke gani, ga yana daya daga cikin illan da news za ta iya ta kawo kenan. Ku gani a ce misali kana cikin kasuwan nan haka ya faru, ya kake gani, ya kake tunani, masara ne zai jawo ma ko riba ne? Kuga kasuwan har yanzu tafiya take yi a 15 minute ma, kuga kasuwan yadda take gudu, ku gani yadda kasuwan take gudu, wannan 30 minute ne, ku gani a 1 hour ma, ku gani yadda kasuwan take gudu. So shi yasa muke jan hankali a kiyaye news din nan, a guji lokacin news saboda yana da barna. Duk lokacin da akwai news mutum ya kiyaye, ya je ya zauna a gefe ya jira sai an saki news, kafin nan mutum ya dinga shiga kasuwa. So news yana da matukar barna. Shi ne nace to bari in dan mana tsokaci, kamar yadda yanzu na muku bayani cewa ga news din nan za a sake, kuma gashi nan an sake. So wanda bai sani ba zai je shiga kasuwa, misali yana tsammani cewa normal wani ne. So ga news din nan kamar yadda kuke gani, da aka sake aka samu minus 3, sai ja din nan, dama na gaya muku is dangerous. Previously an sake -1.1 ne, an yi hasashen cewa zai kyau abun, an yi hasashen cewa zai karu da 0.5, sai aka zo aka samu -0.3, ya ragu da kaso kusan nawa kenan. So kuka lura da inda aka yi hasashen da inda aka samu, da akwai rata sosai. So wannan news din sai ya zamana yana da matukar jijjiga kasuwan kenan. So kamar yadda kuka gani, bambancin tsakanin wannan actual din da forecast din nan shine zai nuna yanayin barnan da yankin economy din, ko karfin kudin, ko kuma yanayin barna da za a samu. Allah ya sa an gane, kamar yadda ne kuka gani a chat, dai mun ga yanayin reaction din, dama na gaya muku abinda ya shafi GBP ne. So duk ranar da akwai news na jan folder, babban news mai karfi a wannan currency fair din, mutum ya kamata ya tsaya a gefe ya zama dan kallo. Kada ka shiga kasuwa jarin ka ba wasa bane. Baka da jari a kasuwan nan, to fa baka da wani mahimmancin abinda za ka yi. So gara ka jira kai protecting jarin ka, yayin da kai protecting jarin ka, gobe ma kana da dama ka zo ka shiga kasuwa, ko bayan news kana da dama ka zo ka shiga kasuwa. So kada a manta, a mana like, a mana share, a mana comment, gwada mu samu karfin gwiwan ci gaba da kawo muku sabbin maudu'ai. Ni ne naku Engineer Bashir Bukar, mamallakin wannan trading academy mai albarka mai suna Bash Enterprises Forex Trading Academy. Ku yi mana subscribe, a mana like, a mana share. Kada ku manta kuna tare da ni Engineer Bashir Bukar, mamallakin wannan trading academy. A mana like, a mana share, a mana comment, a mana subscribe. Za ku ya ku tintibe mu a WhatsApp line namu 0906969428, ko kuma at Bash Enterprises channel namu na Telegram. In kuna da bukatan wani tambaya ko karin bayani, ko shiga ajinmu na sabbin dalibai, ko matsakaita, ko kuma advance, fatan za ku yi sauraro lafiya.